kowa ya san kyan kasuwa riba. To assalamu alaikum masoya, kamar da kuka sani suna na Aminu ATA. Ina farin cikin sanar da wucewa wannan waka mai suna Kurwata. Gobe ne fa za mu saka muku waka mai suna Kurwata. Za mu saka muku shi a YouTube channel mai suna Nazifi Breaker idan Allah ya kai mu gobe. to ina mutanen wannan zazzafar wakar da kuka dade kuna jiran bidiyon ta wakar Nazifi Breaker mai suna Kurwata, to gobe insha Allah za mu sakar muku bidiyon ta. Gobe insha Allah za mu fitar da shi faka-faka a YouTube channel nashi mai suna Nazifi Breaker. Ku tara a YouTube channel ɗinsa mai suna Nazifi Breaker. Maraice insha Allah za ku same ta. Nazifi Breaker yaushe za ka sako mana official bidiyon ka na wakar Kurwata. To nesa ta zo kusa insha Allah gobe ranar Juma'a zan sake sa da misalin karfe 8 na dare. Ina masoyana na fadin duniya ku tara mu tara za ta fashe, kar ku bari a baku labari, ku zo mu kalla tare karfe 8 na dare. One love.